Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai. Allah Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai ba. Khalifa mai dubun makiya ni ma na san ba za a bar mu ba. Allahn da ke kiyaye ka samu a hannunsa ya shugaba. Ba don mu burge ba, ba don kuɗi muke yabon ka ba. Daga abun da na so na samu albarkacin ka ya shugaba. Ni kai na raka hasken ilahu mai girma. Dadi da mai dandali madaha baye mai hidima. Da mai kirarin nan Faisal mai annabu mai himma. A kara mana dafa'i a lullube mu da alfarma. Kula yana son ka, kula ya mun san ka. Za ka tara shashashaiwa Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai ba. Shane mara makiya Abul Faili uban kowa. Sun ja da kai sun kasa ajiyar ilahu garkuwa. Santali masu abu jakadar ilahu mai kowa. Maragan dusi halifa mai wuyar tonewa. Sun tari rundunar kai ba a tarewa. Maulaya na san ka Allahnka ba zai kyale ba. Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai ba. Kun kiro hadari da ba ku da lemanta. To mu zo ba mu gani karshe wa zai kwashe ta. Maulaya Abul Faili ubangidan mafifita. Bai da abun dogaro sai Allah mawadata. Hasbunallahu hasbunallahu wa ni'mal wakilu ya baba. Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai ba. Maulidin annabi muka je don Allah a yi sauraro. Jallawa masoyan baba suka yi taro. Sai aka turo mana makiya da makamai su fasa taro. Allah ya isa. Baba Abdullahi ya karbi sifika ya yi horo. Ya za mu ji tsoro Allah muka halittu mu ji tsoro. Karshen zance nai Allah ba za ya kyale ba. Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai ba. Zawiyan misbahul faida masoyan halifatul akbar. Allah ya kare ku da dafa'in kibritul ahmar. Amin mala. Muna tune karfe 2:45 sai ga bullowar mai kirarin baban alkausar. Ya zo ya tarar da ni ina yabo gun al'akabar. Sai ya zo ya mun kyauta da wani kallo ban gane ba. Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai ba. Allah bayan yayi maka kyauta bashar na gan shi cikin yanayi. Ni a tunani na zikirin ka ta sa shi cikin yanayi. Ashe tunani sa da yaya masoya za su yi. Kiran da yayi wa sarki maluguna sarki abin koyi. Suka taka har waje har ya sa ina su mayi. Bayan sun dawo naga alamar magana babba. Abul Faili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai ba. Sarki malaguna ya kira ni
ce sayyidul bashari zauna kusa da ni kuma ka nasu ka saurari makirin nan ya aika a kashe ka sayyidul bashari sun ɗauka tare kuke a motar Faisal asiri don hakan sun bi shi za su tada yakin badari sun halaba su kashe ku amma ba su yi nasara ba Abulfaili shugaban kirki Maulaya bai tara shashashai Allah tun ba yau ba suke ta kashin mu har wa yau ba su daina ba ban taba ga a hau wilaya da kisar bayi ba sam Maulaya mai Kano ba za ya aikata wannan ba har abada ba zai taba Sidi Abulfaili ba zai daina yawo kauye ba sam ma ya zo birni ba zai zo domin ya huta ba addinin musulunci ba za ya daina tallarsa ba ɗarikar tijaniya da failar wannan uwa uba taron sai da Allah Maulaya ba za a cin maka ba Allah ka kiyaye masoyan mai Kano baba Misbahul faida masoyan mai Kano baba baharal zakirina kuma ba za na kyale ba Allah ya saka mu dole na gaida kai sarki Audu uban babba wani iya kallo shugaba kake jagaba Abdul Latifu da Kamil Fuwa ban bar ku ba dole na gaida ku shu'ara zawiya babba zawiya na to Alhaji Garba Amerika kai ma ban barka ba Sayyidi Nuhu Itili dadi ban barka ba Allah ya kiyaye dukan masoyin mai Kano baba Allah ya kiyaye dukkanin masoyin mai Kano baba Allah ya saka mu kowa da alkhairi naku ne Sayyidul Bashari mai fadar gaibin zamani da bayi mai dandali ko kuma ce baban Sidi shi